Assalamu alaikum mutane ne jado Allah muna neman dauki suna da gani halin da kuke ciki yi bayani wallahi taimaka mana dan Allah wallahi taimaka mana wallahi taimaka mana Allah miliyan 500 ake so don Allah ku taimaka mana Allah miliyan 500 muke so don Allah a taimaka mana Allah